DJ Mario kana burge ni. Kawai amarya mutumiyar keke masu mamaki. Amarya tunda an baki sai ki more ranar ki. Amarya kina ta sheki kina ta walfiya. Amarya ana ta baki amma kin dara su kaya. Mutuwi san ke ce amarya yan gidan Hafsa. Buɗe bakin ki amarya, rabu da kunnen ki amarya, ki daga hannun ki amarya, ki goda mai maka amarya. Sauti da DJ Mario shi ya fi daidai. Sun shafa matin da sun sare a daga ara sai kalwa yanzu dai ke ce ta da kina lamba ta da san ke ce ta da ce da masoyi sai da masoyi yanzu an wanki kin samu alakar fura nono ya bikin a dawo batun damu bikin nan kwarai yayi koshi na gani tun aran kamu Umar shingide ya an dan a yau kai fa sarki ne faɗa nai su gaggane kwarai kai cikakken ne ga dai yar mu nan mun ba ka lalaba ka ji dan girki da sanna da kwazo domin ta kware bangaren girki da ta yi shagwaba ka kula mata tunda mata akwai raki Allah ya yarda an daura muku aure sadaki bai tsada da guda muku jure mai ka dauke mana yarin da hisan biya amarya ka ko da ka saita biya ni yodita bisan sunan kina furta haba ku bar riken kota na faɗe ta kun santa a cikin amaran manajan sai san na tare daban a dan na ɗaya na daban bayan ta ma na daban sarkar ta ma ta daban kalmin ta ma na daban ga awarwaran na daban mayafin ta ma na daban bayanar ta ma ta daban takun ta ma na daban maman ta ce ta daban mahaifin ta ma na daban ga mijin ta ma na daban hasadan mahasadi sarki ya bar kikin ci zara bara in kira in garma abban amarya in masa take alhaji kabiru mazangaya ga amsar da na tambaya na kwarai kake an ka ake biya ranar auren yarka ce bisa da mai sunan maman amarya zan gaisa da ruwa ga girgijen da ke shayar da ruwa ba kya gabuwa uwar marayu har ma masu kuwa sun shaida su ma Allah ya kara girma ga rayuwa tafkin zuma kina da adan zaki a gani hafsa dole uwar naki ko zaki ya san sayaki to fito su kalle ki cikin su babu tambarki hafsa mutuniyar girki kin yi dinjimin aiki ran bikin biya taki jinki yar ta so ta aki yana ba su mamaki ga ruwan dare mai gama duniya mai ta'adin ado indiya hafsat da sarauniya makiya kika so ne waido hafsat da diris hafsat da gari kuma hafsat mai jimirin gani tattabara yar alkawari hafsat ba ta alfahari mai nutsuwa da yawan nazari alkhairi shine kudirin ki hafsat ne na yarda da ke maman Aisha ya kike ne maman na fi kusar ta gwani maman Ramla kina sha'ani gidan Allah ya yarda da ke shin ina ummi da sadiq dan baiwa Allah bahari shafa shafa wali shafa tanga in garma shafa wali shafa Kaduna zan koma shafa wali shafa aikin tarar su kun dama shafa wali shafa hajiya shafa wali ta zama yar uwa hajiya shafa wali ta zama yar uwa mun ganki can koli ta zama yar uwa cikin masu dan kwali ta zama yar uwa shigar ki na gari ta zama yar uwa da irin kuke fahari ta zama yar uwa kin tattara komai kin yi komai ta zama yar uwa jinjinar ki
DJ Mario kana